Shugabannin kasashen IS da suka hada da Ibrahim Traore na Burkina Faso, Assimi Goïta na kasar Mali, sai kuma Abdurrahman Chani na jamhuriyar Niger na gudanar da babban zaman taron shugabannin kasar karo na biyu tun bayan da aka kafa kungiyar a Bamako daga 22 zuwa 23 ga watan Disamban 2025. Kasashen na da yawan al'ummar da ya zarce mutum miliyan 75 da faɗin ƙasar da ya kai murabba'in kilomita miliyan 2.8. Muhimman batutuwan da wannan taro zai mayar da hankali sun hada da buɗe kafar yada labaran talabijin ta IS da ke da mazauni a Bamako da radiyo dandali Batako da ke da mazauni a Wagadugu, sai kuma katafaren bankin nan mai suna Besid IS da ke da hannun jarin kimanin sefa miliyar 500. Tuni kasashen suka fara ayyukan yaƙi da ta'addanci tare da ƙaddamar da rundunar Force Unifiée da ke girke a babban birnin Yamai na jamhuriyar Niger mai kumshe da kayan yaƙi na zamani. Ƙasashen uku na IS da duk sojoji ke mulki sun raba gari da ƙasar da ta masu mulkin mallaka cewa da ƙasar Faransa da ke zama babban gibi mai wuyar cikewa. Ayar tambaya a nan ita ce kowane irin tasiri wannan haɗuwa za ta yi. Ku bayyana mana hasashenku. Un espace, un peuple, un destin.